Amincin Allah ya tabbata gare ku masu kallon mu a daidai wannan lokaci mai albarka. A yau ma ina ɗauke da sababbin labarai game da yakin da ake fafatawa a Gabas ta Tsakiya. Sai dai kafin nan na ci karo da wani bidiyo da na ɗauka shirin fim ne ko kuma wani sabon talla ne aka ba wa 'yan Kannywood. Mu saurari wannan bidiyo har ƙarshe kafin daga bisani mu ce wani abu. Astagfirullah, Allah mun tuba wajen yin kuskuren zaben wannan azzalumar gwamnatin ta Tinubu. Mu kiyaye saboda ƙarara ta nuna cewa ba masoyin al'ummar arewa bane, ba masoyin arewa bane. Ga kwatance nan, ka duba abubuwan da suke faruwa a jihar Zamfara, ka duba abubuwan da suke faruwa a jihar Katsina, ka duba abubuwan da suke faruwa a Kebbi, Sokoto, Niger, Kwara, Benue, Plateau, Borno, Yobe, Gombe, gashi Bauchi ta dauka, sauran jihohin arewa da ake zaman lafiya duka ya dauka. Wannan azzalumar gwamnati ta Tinubu ba sa kaunar mu, ba sa kaunar al'umma arewa. Saboda haka kada mu yi kuskuren sake zaben wannan azzalumar gwamnatin ta Tinubu. Idan kunne ya ji jiki ya tsira, idan muka sake kuskuren sake zaben wannan azzalumar gwamnatin, to sai abin da muka gani kama daga tax da kuma kashe-kashe. Shin da mai arewa take alfahari da noma? A yanzu haka ba mu isa mu shiga cikin gonakinmu domin mu noma abin da za mu ci a cikinmu ba. Abin ya gagara, ana gani ana ta kashe mu. Kai bari ku ji wani abu, karara kawai na iyamurai ta nuna ne cewa suna so a raba Najeriya, amma wannan gwamnatin ta Tinubu ita ce asalin mai so a raba Najeriya. Duk wani abu mai muhimmanci, duk wani abin da za a ƙari da shi a arewa, an ɗauka an mayar da shi jihar Lagos. Ko kasafin kuɗi da yake yi, ka duba abin da ake ba ma jihar Lagos da abin da ake ba ma arewa. Karara ta nuna cewa wannan gwamnatin ta Tinubu ba ta ƙaunar arewa, ba ta son arewa. Saboda mai ko ba komai a ba mu zaman lafiya da za mu samu mu yi kasuwanci, mu noma abin da za mu ci, amma ya gagara. Saboda haka mu kiyaye, mu tabbatar mun tanadi katinmu na zaɓe domin kayar da wannan azzalumar gwamnatin. Na gode. Jama'a wannan bidiyo dai ba shirin fim bane ko ba talla bane aka ba wa 'yan Kannywood. A wannan ɗaya ne daga cikin yunkurin da su ma suka fara yi domin ba wa yankin su gudunmawa. Kuma kan labaran da muka saba kawo muku game da yakin da ake fafatawa a Gabas ta Tsakiya. Game da ikirarin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na cewa suna kan tattaunawa tsakaninsu da ƙasar Iran, wanda har ya ce ya dakatar da ci gaba da kai hare-hare har na tsawon kwanaki 5, wanda a jiya muka kawo muku labarin cewa ba akwai lauje cikin naɗi game da wannan ikirari na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. To fa wannan ikirari ya tabbata gaskiya, labari yanzu ya fito ƙarara ya karaɗe kafafen sada zumunta. Wannan dai hasashe da muka yi kuma muka zo muka tabbatar muku da gaske an binciko wannan shine abin da ƙasar Amurka take shiryawa a wannan kwanaki 5 da ta ɗiba, ya fito fili kuma ya tabbata gaskiya. Tabbas babu wata tattaunawa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Wannan wani sabon shiri ne da ya yi, wanda muka ce dama a cikin wannan shiri ashe ƙasar Amurka tana nan ta tanaji wasu sojoji da take so ta turo su Gabas ta Tsakiya, wanda da fari an turo sojoji Marines kusan 2,500, yanzu kuma an ƙaro wasu sojoji guda 3,000 wanda ake so su kai kimanin 5,000 kenan. Kuma a lissafi ya kama za su zo Gabas ta Tsakiya a ranar Juma'a, wanda ya daidai da kwanakin da shi shugaban ƙasar Amurka ya ɗiba yake buƙata su zo su sauka su gama tsare-tsarensu sannan su afka ma ƙasar Iran ta yadda za su yi mata kifa ɗaya kwala kamar yadda suka so su yi a farkon wannan yaƙi. Wannan shine zance na gaskiya. Lallai mutanen nan a koda yaushe ba abin yadda bane, ba abin gaskatawa bane. Duk lokacin da aka ga suna wani motsi ko suna wani yunƙuri, to dole yana ɗauke da wata ɓoyayyen manufa. Akwai abin mamaki, shi Donald Trump ya fito ya ce sun yi wata ganawa an fahimci juna tsakaninsu da ƙasar Iran, a don haka ma yanzu haka ya dakatar da kai hare-hare har na tsawon kwanaki 5, wanda a cikin waɗannan kwanaki da ake ci gaba da wannan tattaunawa ana sa yin ila a cin motar yarjejeniya ko a cin motar matsaya. Ashe kwata-kwata abin bai da alaƙa da haka. Tuni dai shugabannin ƙasar Iran suka fito suka yi ta ƙaryata waɗannan maganganu, suna cewa su ba san wanda ya gana da shi ba a cikin ƙasarsu, da wa ya gana. Ashe tabbas fa babu wanda aka gana da shi. Wannan kawai magana ce ya faɗi domin ya kwantar musu da hankali, ya kwantar da al'umma hankali, daga baya sai ya ɗauki matakin da zai ɗauka. Kamar yadda tun farkon wannan yaƙi shine shirin da suka yi. An zo ana tattaunawa kafin ma a kai ga fara kai hare-hare, kwatsam tattaunawa ta yi nisa, ƙasar Iran sun saki jiki, aka yi mamaya, aka harbo makamai, aka kashe Ayatollah Ali Khamenei da tilin tarin al'umma a cikin ƙasar Iran. Kuma ikon Allah sai gashi wai ana cikin tsaka da wannan gagarumin yaƙi, the same ana so a ƙara maimaita tactics irin wanda aka yi amfani da shi da farko.
wanda dama da yawa mutane suna ganin in dai ba wauta ko wawanci irin na ƙasar Iran ba, ta yaya za su iya amincewa da wasu maganganu irin wannan, kuma musamman magana mai cike da sarƙaƙiya mara tushe mara asali, a ce kawai an ji shugaban ƙasar Amurka ya yi ta kuma su amince da ita. Mai magana da yawun rundunar sojojin ƙasar Iran wato Ibrahim Zulfigari ya fito ya mai da kakkausan martani kuma ya faɗi duka waɗannan shirye-shirye da ƙasar Iran Amurka take yi sun riga sun gano wannan shiri nata, kuma ƙafafuwansu a ɗaure suke. Sun ce yanzu suna jira su zo su ga ƙarasowar waɗannan sojoji na ƙasar Amurka da kuma irin matakin da za su ɗauka. Duk wani shiri da tanaji sun riga sun gama yi musu. Wato su waɗannan sojoji ana so a yi amfani da su ne a guri biyu a ƙasar Iran. Wato ana so a yi amfani da su a Kag Island, wato wannan guri wanda kaso 95 na ɗanyen man fetur ɗin ƙasar Iran yana wannan guri ne, wanda wannan tsibiri ake so a tura wasu daga cikin waɗannan sojoji su ƙwace ikon shi rankatakaf a hannun dakarun sojojin Iran. Kenan yanzu ƙasar Iran manta da take takama da shi ya ƙwace daga hannunta. Sai kuma Strait of Hormuz, wanda shi ma Strait of Hormuz ana duba yiwuwar a kai har-hare a farmaki dakarun sojojin Iran da suka tare wannan tsibiri a yi wifin ɗinsu, sai zama da cewa Strait of Hormuz ya riga ya buɗe kafin daga bisani a dare cikin ƙasar a kwace iko, ya zama da cewa yanzu iko ba a hannun gwamnatin ƙasar Iran yake ba, sai wanda aka ga dama za a naɗa, wanda wannan shine shirye-shiryen. Duk da dai a cikin labarai an bayyana cewa ƙasar Amurka bata riga ta gama tantancewa shin da gaske za ta yi amfani da waɗannan sojojin ta afka kamar yadda ta tsara wannan tsarin ba, ko dai tana yi ne tamkar barazana, ko kuma irin janyo Iran dole ta zo kan teburin sulhu bisa wannan barazana da ake ƙoƙarin yi mata. Amma dai a zahirce a yadda suke faɗi ba su riga sun gama tantancewa sun yanke shawara kai tsaye waɗannan abubuwan da suke shiryawa ɗin haka za su aikata ba. Sai dai an san halinsu fa, duk lokacin da aka ga suna sunsunar abu to fa yi za su yi, kuma za su yi abin da ya wuce abin da ake hasashe ko ake tunani. Saboda haka ƙasar Iran dai babban nasarar da ta samu shine gano wannan sirri. Ta riga ta fahimci gaba ɗaya saƙon, ta fahimci me ƙasar Amurka take shiryawa, ta fahimci me take shirin aiwatarwa. A yanzu haka waɗannan sojoji da ake magana ƙasar Amurka ta turo a ƙiyasi zai kama ranar Juma'a za su ƙaraso gabas ta tsakiya, kafin daga bisani ƙasar Amurka ta yanke hukunci akan za ta afka Kag Island ne, sannan kuma za ta buɗe Strait of Hormuz ne, sannan za ta jefa sojojinta cikin ƙasar Iran ta ƙasa ne domin ƙwace iko. To wannan dai shine abin da yake a tebur yanzu, wanda ake jira a ga faruwarsa ko rashin faruwarsa, wanda wannan ita ce gaɓar da wannan yaƙi zai ƙara escalating ya kai matakin da ƙila ake jin tsoro. Wato in dai aka ce za a yi amfani da ground forces a wata ƙasa, misali kamar ƙasar Iran da take da mutane ana ƙiyasi miliyan 90 ko miliyan 100, abu ne da zai iya ɗaukan wannan yaƙi ya ɗauki tsawon lokaci ana yin shi tsawon shekaru. Misali ƙasar Afghanistan mutane ne da ba su da yawa, ba su da ƙarfin soja, ba su da ƙarfin makamai kamar ƙasar Iran, amma fa magana ake ta yaƙi kusan shekara 20 ana fafatawa, amma ba a yi nasara ba. Dole ƙasar Amurka ta tattare ta tsere ta ban ma wasu makaman nata a ƙasar Afghanistan. To yanzu kuma fa ƙasar Iran ake magana mai mutane kimanin miliyan 100, wanda idan kuka kalli kawai Gaza ma, ku duba Gaza irin yadda aka ɗauki shekaru ana bambame su, ana amfani da dukkan wani nau'in makamai a kansu, 'yan tsirarin mutane da ba wai gwamnati ba ce ma irin mai zaman kanta, amma a ce yau an yi erasing ɗinsu, babu ɓarɓashinsu, babu kowa daga cikinsu da yake resisting, an kasa. To shekarun fa da aka ɗauka kenan a can. To ku kalla nan kuma me zai faru idan aka ce za a irin wannan yaƙi a cikin ƙasar Iran? Abu ne da zai iya faɗaɗa wannan yaƙi ya ɗauki tsawon shekaru ana yi, duniya ta ƙara shiga cikin halin masifa da bala'i mara ƙarshe. Jama'a kuna kallo mu 'yan Najeriya ne, ba sai an wuce ta Strait of Hormuz ake kawo mana mai ba, amma kawai man ya ji ya koma kusan 1,300 da wani abu. To wannan yaƙin fa a bayanin da ƙasar Iran take yi, idan aka yi escalating ɗin shi ya rikide ya zama wai har an turo sojoji ta ƙasa a fara wannan yaƙi haka, to wannan fa hanya za ta rufe ta ne ma, ɗan alfarma ko wani motsi da ake yi a wuce to an fa daina kenan, zai zama close kawai gabaki ɗaya, duniya za ta ƙara rincaɓewa, yaƙi zai escalating a shiga masifa da bala'i. Yanzu haka babu wata ƙasa da ba ta kokawa game da wannan hali da al'umma suka tsinci kansu a ciki a sanadiyyar wannan yaƙi, wanda wannan shine matakin da ake ciki a yanzu. Ina matuƙar mamakin yadda mafi akasarin shugabannin duniyan nan ba sa tsoron a rasa rai ko a shiga masifa ko a shiga bala'i ko saboda biyan buƙatunsu na kai da kai. Wannan al'amari yana da ban al'ajabi da ban mamaki. Jama'a ai haƙuri a daidai wannan gaba ina so zan aika saƙo ga 'yan uwana musulmi
musamman 'yan uwana 'yan Najeriya. A yi haƙuri ban saba irin wannan ba amma yau zan yi. Jama'a ko su irin sakarkarin mutane marasa kan gado marasa tunani wanda ƙila ko rashin ilimi ko rashin sanin halin da ake ciki maybe akan siyasar duniya yasa kuke jin suna wasu irin maganganu game da mutumin da ya zo yana bayanai irin wannan akan yakin da ake yi ta gabas ta tsakiya ko kuma nuna goyon bayan Iran ko kuma son Iran ta yi nasara. Za ku ga ana danganta shi ko ya shiga shi'a ne ko kuma su a tunaninsu wai yaƙi da shi'a girman zunubinsu ko abin da suke aikatawa ma ya zarce na Yahudawa ne ko Amurka. Ni wannan abin yana matuƙar bani mamaki. Wani lokaci in na tsaya ina nazari sai in ga to wai wani irin mutum ne ke da irin wannan tunanin. Shekara sama da 30 zuwa 40 ahlus sunna da 'yan shi'an da duk wani musulmin duniya ana alkunuta ana aika addu'o'i Allah ya karya Isra'ila, Allah ya mata kaza saboda abubuwan da take ma Falastinawa. Tsawon shekaru ba irin nau'in azaba da ba ta wa waɗannan mutanen. Su ma 'yan shi'a ne Falastinawan? Ku duba nau'in irin azabar da wannan ƙasa take ma Falastinawa. Waye yake taimakonta? Ƙasar Amurka ce take taimakonta. Me ye alaƙar ƙasar Amurka kuma da su ƙasashen Larabawa 'yan uwan mu ahlus sunna? Saudiyya a ƙasashen Larabawa babu wata ƙasa da take da kyakkyawar alaƙa da ita a gabas ta tsakiya kamar Saudiyya. Kuma Qatar, military base ɗin Saudiyya da yake Qatar duk duniya babu kamar shi. Akwai military base a Bahrain, akwai a UAE. Wa'innan ƙasashe duk ƙasashen ahlus sunna ne. Su ne abokanan Amerika na ƙud da ƙud. A ƙasashensu ta aje da sojojinta akwai alaƙa na cinikayyar man fetur da kasuwanci iri-iri tsakaninsu da su. Ahlus sunna ne. Duk duniya wane ne yake taimakon Isra'ila ta yi duk abin da take so ta yi akan musulman duniya? Amurka ce. To me yasa su kuma waɗannan suka kasa amfani da alaƙarsa su dakatar da Isra'ila daga azabtar da wadda take ma Falastinawa wanda duk duniya babu musulmin da wannan abu baya mai ciwo baya mai raɗaɗi. Amma aka kun kasa fahimtar gaskiya? A bar shi 'yan shi'a ba su da aƙida mai kyau ba ma musulmai ba ne. Shin suna da wani nau'in manufa mummuna akan musulman duniya kamar yadda su waɗannan suke da ita kuma suke yin ta aikace suke azabtar da musulmi? Wai yau idan ka zo a ranka ma ka nuna kana goyon bayan wa'yancan su faɗi su yi rashin nasara zaluncin da suke ilahirin shi a gabas ta tsakiya ya zo ƙarshe shikenan sai jahili sakarai mara kan gado ya dinga kallon wai kai ɗan shi'a ne ko kana goyon bayan shi'a? Yanzu kai a duniya wani mugun mutum ne ya fi waɗannan mutanen zalunci? Shekarun da suka ɗauka suna azabtar da 'yan uwanmu. Addu'o'i babu irin wanda ba a yi a kansu Allah ya karya daularsu. Amma yau ga shi yaƙi ya kacame ana rugurguza su ana ɗanɗana musu kuɗarsu maimakon ka ji daɗi a ranka saboda munafurci wai kai ahlus sunna ne wai kai akan me za a ce wai ana goyon bayan a rusa su ko kuma ka goyi bayan masu ƙoƙarin rusa su 'yan shi'a ne. Ni wannan na kasa fahimtar wai wani irin munafikin ahlus sunna ne zai zo yana irin wannan maganar. 'Yan uwan mu ahlus sunna rankatakaf sojojin mutanen nan duk sun je sun jibge shi a ƙasarsu. Su yi kasuwanci tare, su yi maganar tsaro tare, su zuba hannun jari a ƙasashen mutanen nan. Kuma suna kallo fa duk abin da ake yi ma waɗannan ƙasan nan ta Falastini duk suna kallo. Rana ɗaya su haɗa kai su ce ba su yadda ba dole sai an daina kashe su, sai an dakatar da azabtar da ake musu, sai an ba su cikakken 'yanci a ƙasarsu. Sun ƙi yadda su yi haka. Sun ƙulla ƙawance da mutanen da suka fi kowa gaba da musulunci da faɗa da musulunci. Kuma su ne ahlus sunna. Sai yau an zo ana yaƙi da waɗancan mutanen ka zo ka ce wai jira kake wai kar mu goyi bayan Iran aka tai nasara akan waɗancan mutanen in muka goyi bayan su ko muka yi magana kwatankwacin na nuna nasarar da Iran take samu akan sai ka zo muka zage mu ka ce mu mun fara shiga aƙidar Shi'a. To ni na kasa fahimtar al'ummar Najeriya kowane irin tunani gare su oho kowace irin zuciya ce a cikin kirazan su oho. To wannan shine sakon da nake so a aika wa mutane in dai wannan abin da muke yi a bisa fahimtar da muka yi ma siyasar duniya ko muke ganin cewa ga ɓangaren da mu muka fi buƙata yi nasara ko da ko mu ahlus sunna muna kallon wannan ɓangaren suna da wata aƙida gurɓatatta to ni fa ba zan taɓa canza ra'ayina akan wannan mafitar wannan fahimtar tawa ba. Wannan shine ina muku rantsuwa da Allah idan da shi dan zai kafa randana ya tankari mutanen nan daga lalle baje su zai na rantse da Allah sai na goyi bayan shi. Na rantse da Allah saboda na san makirci da ɓarnan mutanen nan a duniya da a ce babu su to da musulmai ma kansu ya haɗa kuma da an zauna lafiya. Domin hatta rabuwan kan ƙasashen musulmi wallahi tallahi su ne suka hana yayi. Kuma muddin suna tare da waɗannan ƙasashen har abada ba za su bari kan al'ummar musulmi ya haɗu ba. Haka za mu ci gaba da yaƙan junanmu.
muna goyon bayan maciya amana addinin mu, maƙiya addinin mu. Wannan shine magana ta gaskiya. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.